masarautar zakin zakuna yi wasu dai ai sun tuna su da ke yi wa tambura alisho ne kunjiya basilarsa abubakar da ibrahim labari dan gata waya haka iya haka haka kun wuce a tambaya masarautar zakin zakuna ko zan watan bari ba kowa ba. Ga wasu baituka na ɗauko zan yi su ne da azama zan waƙe masarautar zakin zaku na ba su gardama Allah ka taimaka mini don alfarmar rasu na ɗa haƙurin duba. Kowace a tambaya masarautar zakin zaku na ko zan watan bari ba kowa ba. Ki bani yan gaba ga duk wani tsari da na akwai sila idan ka girmama ni a tarayya kar ka bani kodala yau zani waƙe masu amana san ba su nuna shagala alisho da ni suke alfahari na ba za su so na yi kuka ba. Kowace